magabata suna ba da labari a harkar ibadarsu yadda suke nisanta riya. Zaka ji wani na cewa wallahi zai yi sallah daga farkon sallan nan har ya kare da mutanen garin su gaba ɗaya za su zo su taru a ɗakin sa, bai san suna nan ba, bai san sun zo ba, bai san sun fita ba. Wai zai irin wannan sallar da Allah? Ku duba irin su Mus'ab ibn Umair, shi lokacin da ya ji ciwo ɗin nan za a yanke ƙafa, kuma lokacin ba banji, kun san banji da ake amfani shi a anesthesia ko da za a sa ya kashe wuri in ana maka wani amma ba za ka ji ciwo, shi ne da larabci ake ce masa banji. To lokacin ba irin waɗannan ma da za a sa masa, ko za a sa ya ce baya son komai, za a yanke ƙafa kuma zai ji zafi. Kai yanzu ka a ce kai ne a yanke maka ƙafarka, kuma idanka ƙuru-ƙuru, hankalinka na tare da kai, ba a sa maka wannan abin da zai kashe wurin ba, ya za ka ji? Yanke ƙafa ba. Sai ce a bari su ya shiga sallah. In ya shiga sallah to a zo a yanke. Kuma haka aka yi, aka zo aka yanke, sai da ya sallama daga sallar ya san an yanke. Yanzu wane ne zai iya irin wannan sallah a zamani yanzu? Saboda gaba ɗaya zuciyar ta tafi gurin wa? Gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Ba zancen wani na kallona, bari in ƙara kyautatawa, in ƙara rera karatun ya daɗi, saboda wane yana ji na? Duk mai wannan fa yana da musifa a zuciyarsa, babu ikhlasi.